a jannatul firdausi. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yace Allah ya faɗa masa a cikin hadisul qudusi yace ya buna adam, ya kai dan adam, tafarraq li ibadati, ka bada lokacinka wajen bauta mu, hidimar Allah da addini, duk abin da yake na ibada kar kai wasa. Sallah, azumi, aikin hajji, nafilfili, shiga cikin matsalolin mutane, taimakon jama'a, kana da dukiya ka agazawa wani, duk wani nau'in ibada da ka san Allah ya ce ayi na farilla ko na nafila, to kar kai wasa da shi. Tafarraq li ibadati, ka bada lokacinka wajen bauta mun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace Allah yace amla'u sadraka ghinan, ni kuma zan cika zuciyarka da wadata. Za a ganka ga kanan baka da matsalar komai, zuciyarka ba ta da tashin hankali akan duk wata damuwar duniya, duk wani abin da ya ɗagawa wani hankali ya rasa ina zai sa kanshi, wallahi sai aga kai ya same ka kamar bai same ka ba. Amla'u sadraka ghinan, zan cika kirjinka da wadata, in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya faɗa masa haka, ya ce wa asudda faqaraka, kuma zan tare ma talauci, talaucinka zan tare shi. Sai damuwa ta taso ma, kana taya za ka yi, kana ta tunani, kawai sai Allah ya bullo da wata kofa, kawai sai ka ji an wuce gurin, ya tare ma talauci. Sai ana tunanin ya za a yi a ci a sha, kawai sai ka ji wani ya buga ma waya, wani kana ina ne, ina guri kaza, to zo da Allah akwai wani ɗan jawabi. Kana zuwa sai ce ga wata 100,000 ne, na ce a ji a ɗan yi wa iyalai abun nan. Bai tare ma talauci ba? Ya tare maka talauci. Jari yana tangal-tangal zai karye, wallahi malam sai ka ji kawai ka cika corona ta tabbata, ko ba haka ba ne? Billahi allazi la ilaha illa huwa, kawai sai ka ji corona ta tabbata. Da ana gudun corona, yanzu corona neman ta ake yi. Yasa duk abin da Allah ya kawo muku, wallahi ku nemi alherinsa, ku yi addu'a. In masifa ne Allah ya ɗauke, inda alheri kuma a cikinsa. A nan muka zo muka yi hutuba a kan fa'idojin annoba da ku a nan, alkhairan da annoba take zuwa da shi, ko ba mu yi ba a nan da ku? Ku je ku duba hutubar, a nan muka yi ta a nan, alkhairan da annoba take zuwa da shi. Da Allah, corona ta zo da alheri ko ba ta zo ba? A'a, ku faɗi tsakaninku da Allah, ta zo da alheri ko ba ta zo ba? Ai da yawan kucinku kun shaida, mu dai ba mu shaida ba, amma ina ganin wa shahidu akwai da yawa da suka shaida haka. To wallahi sai komai ya rikice, sai Allah ya buɗe ma wata kofa, kawai shi kaga ka wuce. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara taimakon mu. Wa illa taf'al, Allahu akbar. Allah ya ce wallahi bawa, idan baka mai da hankalinka dangane da bauta min da yi wa addini na hidima ba, amla'u yadayka shugulan, zan cika hannunka da shagala. Kai ne buga can, kai ne tahi can, kai ne faduwa can, kuma wallahi ka gama buge-bugen. Ba kai wai buge-buge ba, daga an taba ka muna buge-buge, wallahi sai ka gama, sai Allah ya buge ka kuma gaba daya. Baka samu ba kuma ba za ka samu ba, saboda ba ruwanka da addinin Allah, ba ruwanka da musulunci. Masu hidimar Allah ma kallon banza kake musu, masu hidimar addini ma ba su da mutunci a gurinka. Don haka sai kai ta faduwa kana tashi, sai ka gama, sai Allah ya ce to ka gama faduwa ka tashi, to mun kwantar da kai kuma gaba daya. Ba za ka samu ba wallahi. Manzon Allah ya ce amla'u yadayka shugulan, zan cika hannayenka da shagala, kuma wala asudda faqaraka, bazan tare maka talauci ba, bazan tare maka talauci ba. Duk damuwar duniya in ta taso wallahi ta same ka. Saboda haka wallahi jama'a, muna yaudarar kanmu ne. Waɗannan al'amura da muke rainawa, da waɗannan ɗa'a da Allah ya ce mu yi, da waɗannan sunnoni na annabi Muhammadu da kullum ake jan hankalinmu mu lizumce su, wallahi tallahi babu mafita ga musulmi sama da su. Ko me kake nema yanzu? Kaga arziki ne zaka nema, amma Allah ya ce sai ka bi ni sannan in baka, sai ka bi ni in baka. Malamai suka ce wannan abin da ake nufi da wannan hadisi, ba ana nufin kawai kuma ka tare a masallaci ba ruwanka da neman arziki ba sai sallah. Dan Umar ya samu wani a masallaci jama'a, an yi sallan azhar, ya ganshi a kwance, an yi sallan azhar, ya ci gaba da nafilfili, an yi la'asar, Umar ya sake ganin sa. Umar ya tambaye shi, ni lafiya ko? Yace muna nan muna ta addu'a, muna ta ibada. Yace masha Allah. Magariba tai Umar ya sake ganin sa, yace muna nan, yace a'a, musulunci ba gurin zaman banza bane, ka bauta wa Allah kuma ka je ka nemi arziki. Umar ya markafa, yace tashi ka fita, maza ka tafi ka je ka nema, ba wai ka tare a masallaci kuma ka zama kallun ala maulahu aina ma yuwajjihu la ya'ti bi khairi, ya zama ka zama liability akan mutane, duk ta inda aka juya ka kai baka zuwa da alheri. Wannan ba haka ake ba a musulunci. Umar dan Khattabi ya masa tsawa. Allah madaukakin sarki ya datar da mu.
daga cikin dalili ko sabubban samun arziki akwai sada zumunci jama'a. Ya tabbata a ruwaya ingantacciya wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito daga sahabi Anas dan Maliku, Allah ya hada mu da Anas a cikin Jannatul Firdausi. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi